bahaushe ka cewa an tahi gyaran gira an yi mi an rasa ijiya tsakaninku da Allah maganganun da Murtala Bello yayye tai yana ta maimaitawa mi ya kamata ga duk wanda ka sanya kore Murtala Bello shine ya bada amsa ga abinda Murtala Bello ya faɗa jihohi guda biyu jihar Sokoto da jihar Zamfara Murtala Bello ya zarge su cewa su yi bayanin abinda alaka su da Musa Kamarawa amma kun san abin kunya hayyau babu dan da diya mace ta tsuguna ta haifa cikin gwamnatin Zamfara ko gwamnatin Sokoto wanda ya isa ya amsa wannan tambaya to amma kar ku yi mamaki gwamnatin Zamfara kun ga can sai ta dauko jahilin shinkahi jahilin shinkahi yana iyawa da taggagazawa tai sai an hako ma an ka dauko wawan kaura wayaje yawa Murtala Bello mi yawa Murtala Bello raddi game da maganganun da yayi don Allah in za a wa Murtala Bello raddi mi ya kamata a hore kawai a amsa tambayar cewa alakar da tsakanin gwamnatin Zamfara da Musa Kamarawa ita ce alaka kaza da kaza da kaza shikenan to tunda sun kasa amsa wannan tambaya zan kara musu tambayoyi guda biyu sai su zama nawa sai su zama uku kuma wannan tambayar da nake yi duk wani dan ku ciku ba mu bai iya amsa ta sai shi mai gidan naku shi addade ya fito ya amsa ta kuna fahimta mecece tambaya ta biyu shine nayi bayani akan wani dan ta'adda da ake kira Abubakar Kamarawa ni kwade gidan gwamnatin Zamfara an ka zo an ka tattauna da shi tsakanin ku da Allah Abubakar Kamarawa ya amshi laihi ne dan ta'adda na ko bai amsa ba duk duniya ta shaida ya amshi laihi ne dan ta'adda shi ka kai ma yan ta'adda shi ka kai musu takalma shi ka kai musu kakin soja gwamnatin Zamfara ta hito ta yi bayani wa ya bada umurni an ka saki Abubakar Kamarawa me yasa Murtala Bello yake wannan magana alƙalin da ya saki Abubakar Kamarawa shina nan commissioner yan sandan da anka kama Abubakar Kamarawa lokaci ne yana nan ina kalubalantar gwamnatin Zamfara in ta kasa magana akan Musa Kamarawa ta faɗi wa ya bada umurni anka saki Abubakar Kamarawa kun san illa saki Abubakar Kamarawa da anka sakai hoba tuba yayye ba mi yayi dawowa ya ci gaba da ta'addanci in kun saurare jawabin Musa Kamarawa da yace wani ya kira shi yana barikin soja a Sokoto kun san kowane na ya kira shi Abubakar Kamarawan can na da an ka sako da Zamfara shi na yazo har ya samu shiga barikin soja har ya kai yana kiran Musa Kamarawa yana tambaya tai yaya an ce an ga mota garkakka mota yan sanda don Allah akwai zalunci ko babu zalunci tambaya ta uku shine gwamnatin Zamfara ta hito ta hada mana mi ya hana ta zartar da abinda kwamiti ya binciko tsakaninku da Allah an yi kwamiti na binciken matsalar ta'addanci Zamfara ko ba a yi ba kwamitin ya yi bincike ya kare ko bai yi ba me ya hana gwamnatin Zamfara hitowa ta yi bayani shin ko gwamnatin Zamfara tana da wata alaka da wasuna waɗanda in asirin su ya tonu asirin gwamnati zai tonu muna tambayar waɗannan tambayoyi guda uku a amsa musu an same su kun san abin mamaki wawan kaura da ya zo me ya kamata shi wa Murtala Bello raddi kun san abin kunya da an kai sai ya komo yana kariyar turji don Allah ya gwada mu al'ummar duniya gwamnatin Zamfara tana da alaka da ta'addanci ko bai nuna ba wai sai ya zo yana wai yana martani ga Murtala Bello cewa Murtala Bello ya zo yana cewa yan ta'adda suna zina da mata don Allah ni dai ni kwade yan ta'adda suna refin din mata mutun nawa sun ka faɗi irin wannan suna lisa huwa mata da an kai refin sun hito sun yi bayanin an yi refin din su da yawa ko ba su yi ba kai yan ta'adda sai da sun ka saki bidiyo da kansu kusan mutun takwas sun wa mace guda refin amma yanzu ga gwamnatin Zamfara nan ta turo wai a kare a kalubalanci Murtala Bello ya wa yan ta'adda ƙarya ya ce suna refin din mata kun san hujjan da wawan kaura ya basuwa wai sai yace ga dan ta'adda yayi rantsuwa yace ba su refin don haka Murtala Bello ce wanda yayi suna refin wannan abin da yayi musu ƙarya ta yi musu don ba su don Allah wannan ya nuna suna goyon bayan yan ta'adda ko ba su goyon bayan su to duk wannan kewaye-kewaye da aka yi abin na ya kai inda ya kai daman son an kai a roƙan masu turji alhorma a ce an yi sulhu da su sun yadda sun aji makaman su to sai an haga asiri na tonuwa yaya za a yi a yi ruhwa-ruhwa shi awwan ga kewaye-kewaye da aka yi kuma wallahi Allah bai yadda da zalunci kuna fahimta Allah bai yadda da mi Allah bai yadda da zalunci ya Allah muna roƙonka duk wanda ka tausaya ma turji duk wanda ka ganin su turji ba su refin din mata ya Allah ka hada su turji da mata tai tsakaninku da Allah duk wanda sun haka ma mata tai sun kai refin din ta yana hitowa kariyar su yana hitowa kariyar su dan ta'addar da ka kalubalanta ta cewa ina cewa suna refin din mata me yake sun yayi ya wanke kai ne to yau an samu turus zambirni da kansu suke sa ana wanke yan ta'adda wai ba su refin din mata amma na zo ina cewa suna refin din mata Allah ka isar ma matan da an kai refin din su ya Allah turus zambirni Allah ka tona musu asiri gwamnatin jihar Sokoto na kalubalance ta ba dai ba ba biyu ba ina yi muku rantsuwa da Allah waɗannan maganganun da Murtala Bello kai maganganuna waɗanda duk mai hankali ya san wallahi akwai lauje cikin nadi
Mini kalubalanci gwamnatin jihar Sokoto, na sha maimaitawa ina cewa Musa Kamarawa yayi sawo dusa yana kai masu turji. Na hudi maganar na saki maimaitata, na hudi na saki maimaitata. A kalubalanci Murtala Bello ina Musa Kamara ya kai masu turji dusa. Na kalubalanci gwamnatin Sokoto cewa waɗanda sun ka shigo da bindigogi, ƴan ta'addar da sun ka shigo da bindigogi gaba ɗaya an sake su immigration din. An sake shi. Gwamnatin jihar Sokoto ta amsa min waɗanga tambayoyi, waye ba da dama an ka sake wannan immigration din ya ci gaba da harkate? Me zai hana wannan immigration din gobe wani ya koma yayi su mogalin din makamai? Akwai abin da zai hana wa? Allah ya isar mu al'ummar Najeriya. Wannan cin amanar tsaro na, cin amanar al'umma na. Kuma wallahi wannan matsala ba abin da zai maganinta sai gwamnatin tarayya ta rufe idanu. Magana wani yana jam'iyyar mu bata taso ba, a rufe idanu, a yo committee, a turo Sokoto da Zamfara. Wannan shi an buƙatar mu. Gwamnatin tarayya ta turo committee a zo Sokoto da Zamfara, a nada committee ka asa yan siyasa, a nada tsohon ma'aikata su zo. Duk wanda adda korafi cewa akwai waɗanda adda alaka da ƴan ta'adda ya zo yayi bayani. Duk wanda yayi bayani babu hujja, babu dalili, a hukunta shi. In akwai dalili komai matsayi ne, a hukuntar da shi. Amma idan an ka bar wannan abin haka, wallahi wannan yana nuna duk wanda aka rame shi ake, shi ake hukuntawa, wanda abba ba a hukunta shi. To abinda zai baku mamaki, ayoyin alqur'ani da Allah ka ta faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma al'ummar duniya, kamar da Allah ka ta wala tahasabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Kada kayi tsammanin Allah ya rabu kana daga abinda azzalumai suke aikatawa. In azzalumi yayi zalunci, in Allah ya tashi kama shi, sai ya kama shi inda bai tsammani. Tsakaninku da Allah addu'a ta yi aiki zan farko bata yi ba, addu'a ta yi aiki zan farko bata yi ba. Mutanen da ka cewa Allah shi isa bata aiki, alama ta nuna tana aiki ko bata nuna ba, mi ka nuna haka? Shine an ɗibi miliyoyin kuɗi, an kashe, an ɗauko hayan mutane, an taru. Janar Muhammadu Buhari ya taho Sokoto, ana ɗibin shi Zamfara, sai Allah ya izo mala'iku sun kasa har zo sararin samaniya. Duk wanda a tare da gwamnatin Zamfara cikin baƙin ciki ya kwana, tsakaninku da Allah gaskiya ta ni faɗi ko ƙarya? Me ya kamata su yi? Su gano Allah sun ka taɓa, Allah da sun ka ce bai iyawa shi na ya fara sa musu baƙin ciki. Su karkato su tuban ma Allah, su hito su jaye maganganunsu. Don shi muka cewa waɗannan maganganun ko ku jaye su, ko mu ci gaba da jefa muku miyagun addu'o'i, mu ci gaba da cewa Allah ya kare gwamnatin Dodo. In kuma kun gyara sai mu ce Allah ya taimaki gwamnatin Dodo. Kuna fahimta? Saboda mu ba mu da ƙiyayya da kowa sai wanda ya saba ma sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan wani babban malami yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. Yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakka yi zalunci sanda kaga kana da iko, sanda kaga kana gwamna ko kana shugaban kasa ko kana wani sanata ko dan majalisar jiha, kakka zalunci kowa, wannan wata dama ta an ka baka. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, me yasa? Fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, zalunci karshe ne yana komawa ne zuwa da zuwa ga dana sani. Wallahi duk wanda ya zalunci Allah bai jinkiri zai koma shi da na sani, shine fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Me yasa? Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun, kana can kana bacci, waɗanda ka zalunta, duk wanda ka zalunta yana holke, yad'u alayka yana mugunyar addu'a gare ka, wa aynullahi lam tanami, ijiyar Allah ba ta yin bacci. Ya ku al'ummar musulmi, mu ci gaba da yin addu'o'i, mu taimaka ma jami'an tsaro da addu'o'i. Kun san dalili? Musamman jami'an tsaro na DSS, muna roƙon Allah ya ƙara kare su, Allah ya taimaka musu ga aikin su. Maganganun da Murtala Bello yayi shekaran jiya sun yada hazo. Kun san hazon da sun ka yada? Jami'an tsaron DSS sun cika hannuwansu da wasu ƴan ta'adda. Kuma ƴan ta'adda wakilan turu zambirni na an hakama, kar ku aza waɗancan na daji, wakilan turu zambirni. Don haka gwamnatin Zamfara da ta yi hanya an ka saki wani ɗan ta'adda, yanzu DSS sun koma kama shi. Don Allah, in dai hakkunci ka ku koma ko an so shi, ku ga abin da zai faruwa. Don haka muna nan muna jira. Yanzu dai alhamdulillahi jami'an tsaron DSS, inda ana samun sauran jami'an tsaron mu su yi irin aikin da DSS ka yi, wallahi da an samu rangwame, da an samu ci gaba. Saboda mi? Saboda suna yin aikin, amma abin da ka biyo baya miyagun ƴan siyasa ka bi ƙarƙashin ƙasa, sai a yi a hidda wani, a hidda wani, a hidda wani. Muna roƙon Allah ya taimaka musu. Duk wanda adda hannu cikin wannan ta'addanci, muna roƙon Allah ya kare shi. Duk wanda yake goya masu turji baya, ko da dukiya ta, ko da shawara ta, ko da kuɗi ne, muna roƙon Allah ya kare shi. Abinda zai baku mamaki, Zamfara da an karasa abinda za awa Murtala Bello a bashi amsa abinda ya faɗa, sai an hakoma an kai mi? An kai forgery na alerts. Kuna fahimta? An ka ce Murtala Bello wani ɗan siyasa, wallahi ban taɓa jin sunan ɗan siyasa ba sai ranar. Kusa abinda aka faru, sai an ka ce wai Murtala Bello wani ɗan siyasa Zamfara ya tura mai kuɗi zunzurutu har naira miliyan 2, shi yasa yake martani ga Dodo. Sai na ce to alhamdulillahi, kenan Dodo sadda muna martani ga gwamna Abdulaziz Yari, kenan Dodo ka bamu kuɗi.
tsakaninku da Allah lokacin da an kai wannan committee mun yi tawadodo addu'a wannan masallacin ko ba mu yi ba me yasa mun kai mai addu'a saboda tsammanin kila da gaskiya kai ashe wallahi duk tara taka bugun goma ashe honke guda suka rabu kuna fahimta don haka da an kai kuma sai sun ka gwada jahilci kun san jahilcin da sun ka gwada maimakon a nuna dan siyasa ya tura ma Murtala Bello naira miliyan 2 sai an ka nuna Murtala Bello ya tura ma dan siyasa naira miliyan 2 to sai nace wadanga jahillan ko sun dauka Murtala Bello shi ma irin talakawan almajiran nan na a wanga Allah ya bashi harka ce tai in kuna son ku gano ana ba Murtala Bello kudi ko ba a bashi ku tambayi yan siyasa na birnin Sokoto da yan adawa da masu gwamnati don haka muna kira ga gwamnatin Zamfara ku zo ku yi course wurin gwamnan jihar Sokoto ku zauna wuri ne ku yi karatu don ya nuna yan primary kuke a fage na siyasa kuma wallahi ni cikin ababin da ni fahimta cikin hidda wannan alert din da an ka hisuwa gwamnan Zamfara tsoron wannan dan siyasa ya kai gabanai ya hwadi da shi kila yana jin tsoro tunda kila shi bai iya taimakon mutane kila wannan dan siyasar mutane yake ba kuɗi yanzu don Allah ba abin kunya na gwamnati ta hito ta ce an ba wani ita gwamnati ba ta da kuɗi ba akwai mallamai Zamfara ba ba akwai su Sokoto ba a samu mallamin da zai zuwa ya kare dodo cewa kuɗin da ya diba ya kai mai yan kokowa ba saba ma Allah na ba a samu mallamin da zai ce magana ga kai ta Musa Kamarawa ga yadda abin yake Musa Kamarawa bai da alaka in kwalkwalo abubuwan da mutane ba su tsammani in hwadi wasu barayibancin Musa Kamarawa saboda haka muna roƙon Allah ya kare mutanenmu na arewa da cikin wannan hadarin manya sun shiga da sarakunan gargajiya da yan siyasa da wasu baragurbin jami'an tsaro sun shiga ciki ku duba abin da ya faru committee da an kai Sokoto kusa suna dai committee banza kusa abin da ya faru da an ka zo an kai committee tsakaninku da Allah wanda zai committee abin ciko matsalar da ka faruwa yana dauka waɗanda aka zargi ya sa yana dauka waɗanda aka zargi ya sa to committee da an kai na binciko harkan matsalar tsaro Sokoto kun san abin da an kai sai an ka dauko yaran gwamna an ka sa su sune committee an ka dauko wasu waɗanda ana ma tuhuma su akwai basarakin da mutanen garin su sai da sun kai bore akai ne wai sai an ka dauko shi yana cikin committee na binciken harkar tsaro mutanen gari ne sun kai bore akai ne suna tuhuma ta yana da alaka da yan ta'adda wai da za a sawa sai an ka sa shi cikin committee tsaro kuna fahimta kun san ko su a committee tsaro su ta kike gori kuna fahimta su me gwandu speaker commissioner na lamuran addini na jihar Sokoto ba ina tuhuma cewa ba mutanen kirki bane amma ba su da alaka da abin da ya shafi gabacin Sokoto don ba su ma san me ka faruwa ba saboda mi suna nan kwance cikin gidajen su ba su ma san me ke faruwa can ba wai an dauko su su up committee su Halilu Habibu mawadaci tsohon commissioner for local government wadanga wallahi in gwamnati ce nan hanya ta tahiya za su yi wai su za su bintiko matsalar turu zambirni su hada ma mai girma gwamnati tsakaninku da Allah an shirya gaskiya mu abinda muka ci in dai da gaskiya gwamnatin tarayya kai ta nado committee su zo Sokoto su zo Zamfara da Murtala Bello da ire-ire ne da adda korafi na cewa akwai turu zambirni cikin yan siyasa da sarakunan gargajiya a bada dama mu zo mu yi bayani duk wanda yawa wani ƙarya ya kawo abinda babu hujja a hukunta shi a ladabtar da shi don kar wani ya koma in kuma ya kawo hujjoji a kamo wannan ko dan wana ko ko ana cewa wani aka kama ba a kama wani saboda haka muna roƙon Allah ya kare mutanen arewa daga wannan bakin ciki da an kasa su Allah ya wa kasan mu mahita malamanmu da suke kokari wajen ganin cewa wannan matsala ta kawar muna roƙon Allah ya kare mutuncin su ana nan ana kulle kulle a kulla nan a hita nan a kulla a hita nan a kulla duk abinda kun ka ji ana yanzu wasu yan demokradiya rayuwa suke bida bida suka ya za a yi su kashe wani kuma wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah babu wanda suke iya kashe sai wanda kwana ne ya kare amma abinda nake ƙara kwantar da hankalin ku kakku damu da zagi yanzu akwai wani da zai ce zai yi da'awa a manhaji na ahlus sunna wal jamaa kuma ya ce ba za a zage shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah da kai ne yake bashi hankuri yake cewa ba kai ba an karyata na gabanin ka yanzu duk wanda ai yaron gwamnan Sokoto ko yaron gwamnan Zamfara me yake cewa wallahi karyata shi kai wallahi kaza ba haka suke cewa ba Allah ya ce manzo Allah wala kada kuzziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna don haka ba kai karan kadamiya ba an karyata manzon Allah don Allah in kai mabi manzon Allah na don yan demokradiya sun karyata ka don mabandata sun karyata ka kana damuwa Allah ya ce hakika an karyata manzonni gabanin ka ba gare ka an ka fara ba balle bakin wuta ya hutu ga hannunka wala kada kuzziba rusulun min qablika me faru ya bar wa'azin Allah ya ce fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu suka yi hakuri game da karyata su da an kai su manzonnin wa udhu aka cutar da su kila kai ba a taba yi ma bulala kwarai akan sunna ba kila ba amma kai ka gidan yare ba wallahi
da in waye gari gidana da in waye gari gobe cikin kabari in dai a wannan aikin na duk dai garan saboda mi saboda ina da imani cewa abinda nake na yadda addini na nake yi don haka duk wani azzalumi ba za mu mi ba za mu sassafta mai ba haka Allah ya bada labarin annabi nuhu annabi nuhu wanda yazo ba cai a kawo kudi a yi gina masallaci ba cai a hidda zakka ba cewa dai a bauta ma Allah ina ji muku tsoron wani ne mai girma kusa abinda ya faru Allah ya ce qalal mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin kawai manyan banza a cikin mutane ne su sunka ce muna ganin kana cikin bata bayyananna kuna fahimta yanzu annabin Allah an ka ce mabatacce kai don mi ko an ce batacce hake ba manhajin ahli sunna yanzu wai kun san abin mamaki wai da yawa yawa mabiya gwamnatin zafara sun zan yan madakhila ai ba haka manhajin zamu ce munafikin Allah manhajin ahli sunna ka sani manhajin ahli sunna ka wai yanzu wai su ka ce ai ba haka aka wai to shugaban yawa Allah ta'addanci yawa musunnar manzo Allah ta'addanci committee ne sun nuna sun wa Allah ta waye don mi ba mu mai san musu martani don haka da sun ka ce ma annabi nuhu batacce me ya faru qala ya qaumi laysa bi dhalalatin walakin ni rasulun min rabbil alamin yace ya ku mutane na ni ba batacce bane ni manzo nake da wurin ubangijin talikai ba sadaka ni zo an sa ba uballighukum risalati rabbi ina ida muku sakon ubangiji kuna fahimta uballighukum risalati rabbi ina ida muku sakon ubangiji annabi nuhu ya ida sako ko bai isuwa ba kuna fahimta har annabi nuhu da yake cewa wa a'lamu minallahi ma la ta'lamuna na ina da masaniya game da Allah abinda ba ku sani ba don haka dai abinda ya kamata ku sani annabawa an yi musu haka annabin Allah annabi hudu shi ma haka an kai mai annabi hudu shi ma habe ce a kawo komi ba cewa dai a bauta ma Allah shi dai kamar yadda ahli sunna wal jamaa annan suna cewa a bar zalunci a bar taimakon azzalumai duk wanda adda alaka da zalunci Allah ya kare shi yan demokradiya nan suna ta sukar malamai suna zubin mutuncin malamai abinda suke so ya zan a bar su su karin su babu babbaka haka kakanninku sun kawo annabin Allah annabi hudu yace ya ku mutane na ku bauta ma Allah ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba afala tattaqun yace ba ku jin tsoron Allah ko sai abin da ya faru Allah ce qalal mala'u alladhina kafaru min qaumihi kafirai daga cikin mutanen annabi hudu sai sun kace inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min alkazibin kai annabi nuhu wawa annabi hudu wawa haki annabin Allah yanzu don Allah don wani yace wai wancan mugun wawa wai sai mu ce kakanka ya fara inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min alkazibin suka ce muna shine muna tsammanin ƙarya ta haka annabin Allah yayi magana an ka ce wawa an ka ce mai makaryaci qala ya qaumi laysa bi safahatun walakin ni rasulun min rabbil alamin yace kai mutane na ni ba wawa bane walakin ni rasulun min rabbil alamin ni manzo nake daga ubangijin talakai uballighuku risalati rabbi ina ida muku sakon ubangijina wa ana lakum nasihun amin ni mai nasiha nake amintacce to abinda dai ya kamata ku sani haka annabawa sun ka sha gwagwarmaya da yan ta'adda zamanin su don haka abinda muke so da ku duk wanda ya sujuda ya fada ma Allah Allah ga turu zambirni na Allah ka fara tona musu asiri Allah ka ci gaba da tona musu asiri mutanen Isa da sabon birni an dauki wasu cikin local gamman din ku ku yi ta roƙon Allah Allah ya ƙara tona masa saura asiri amin don haka asiri yana nan yana tonuwa waɗannan maganganun da kuke ji kunnuwa na jakkan na can baya don haka ƴan demokradiya ku yi niyya duk wanda kuke ganin kuna iya kashewa ku yi niyya ku kashe shi kuma janar Muhammadu Buhari muna kira ga waɗanda aka kusa ga rai ku ji tsoron Allah kar ku bari dattijo ya wuce shekara 70 a sa shi ƙarya ku san dalili duk wani kame-kame da kun kaga ana yi gwamnatin zamfara ma gagen haduwa na ya kamata don haka sai an kai sauri a gayyato janar Buhari ya taho zamfara a rubuta mai jawabi ya ce gwamnan zamfara yayi abin da ya kamata don haka ina kira gare ku tsakanin ku da Allah in ta'aziya za ana zamfara yau an ka fara kashe mutane zamfara yau an ka fara kashe mutane zamfara don haka ku da an muƙarraban wannan daccejin ku yi kokari ku fada mai gaskiya in ya zo zamfara kan ya yadda wani ya yi dodon bango da shi ya sa shi ƙarya yana daccejin ya bata mai tarihi mutumin da anka san yana da kyakkyawan tarihi ya zo karshe a sa tarihi ne ya roshe ku ja kunne ne kada ya yadda ayi wannan zaluncin tare da shi sai nan sakwato tsakaninku da Allah an yi kunya ko ba a yi kunya ba ni a kunyar da anka yi shine mai girma gwamna ya shekara 7 yana gwamna sakwato ya kasa koda blog guda da zai budawa babu don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya don Allah gwamna don yanzu in an zo kamfin ya ce mutane ne aiki kwara guda wanda za a nuna wa shi da muka cewa kuma laihinka na janar Muhammadu Buhari me yasa ya zama laihi ne yanzu kwanan baya ba sakwato naira biliyan 18 to yanzu ka taho babu aikin biliyan guda da za a nuna ma kenan me an kai da su
ku ce an kai mu inyamurai kudin mu. Ya Allah, kudin mu da an kai kai mu inyamurai, ya Allah, muna roƙonka, ka san muna bukata. Ga mu da ƴan gudun hijira, ga talakawa na cikin bala'i, an kwashi kudin mu, an kai anan bara, an kai ribas. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka kare wanda ya kai kudin mu ribas. Ya Allah, ka kwato muna kudin mu. Yanzu don Allah ba a ji kunya ba. A ce ka shekara bakwai, ko da dai da abin nan ka nuna wani dan aiki da ya kamata a buɗa don ka ruhe makanka kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sewa su yan adawa san kuto a ci shekaran jiya nayin bayani. General Muhammadu Buhari ya taho da idanu ne ya gani ko bai gani ba. Muqaman da ya ba su wasakkwato yan an yi aiki da su ya gani ko bai gani ba. Tsakanin ku da Allah mutane sun tarbi Buhari. To ya za a yi ko su tarbi Buhari? Saboda ba su ga sako ne ba. Duk wanda ya ba muqami wallahi gidane ɗaya ya tsaya. Don haka ko kun ga ƴan social media suna yadawa suna ƙaryata su kai kuma shi ɗan social media din yunwa ma yake je kuma in ya koma gehe bacin mai gidan yake. Saboda haka ƴan adawa Sokoto in baka sani baka sani General Muhammadu Buhari ƴan ana ja musu kunne a ja musu kunne wallahi ƴan an ka tahi zabe haka ranar da ta fada dai za ta riga jam'iyyar ka faduwa balle ma yanzu da haka sun ka kawo wani da ka taya dudduke wallahi tallace sai an shirya. Don haka ƴan adawa Sokoto wallahi ba su yi komi ba, ka ja musu kunne akwai sauran lokaci su yi abin da ya kamata. Tunda na hada muku ina nan tahi a kansu tsakani da Allah mu ba mu da kiyayya da kowa. Abin da akiyayyen mu da mutum shine ya zanya saba ma abin da ya na karantarwa sunnar manzon Allah ko kuma al'umma ya zalunce su ya ci amanar su. Tsakani da Allah mutanen da sun ka tarbi Buhari wallahi ni hakunya ne jiya. Kun san dalili? General Muhammadu Buhari ƴan an zo tarbo ne sai ka azama wasu aljannuna a cikin mutane. Sai gashi wallahi wada kasan mi wada kasan an yi yaki rabe da General Buhari ya ga irin wannan tarbo tun 2007 sadda wani jigon dan siyasa ya hita da jam'iyyar da yake ya taho yayi taro kamar na local government. To amma yanzu ha jigon da kai ne yace yana kira su hito, to su hito waɗanda anka ba muƙami sun yi wani abu? Sai ka faɗa musu cewa ku yi abin da ya kamata, kuma wallahi duk wanda bai faɗa ma haka ba to akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa yana jin nauyin ya faɗi saboda wane ko ko wane. Amma wallahi tsakani da Allah muqaman da anka ba ƴan adawa jihar Sokoto ba su da unhwanin komi, ba su yi unhwani ba ga ƴan jihar Sokoto. Kuma ƴan don Allah yanzu dai gashi duk wanda aka rarake mun rarake gwamnatin jihar Sokoto ko ba mun rarake ta ba? Yanzu gwamnatin jihar Sokoto tana iya campaign ko zaɓin da gwamnatin jihar Sokoto ta shi kun can ko da wata ci zaɓe tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Baharawa shi anka don shi yayi aiki aiki ne anka zo ana nunawa sai ya ce jama'a ku zaba ni zan sa a zo a yi muku kaza a yi muku. To yanzu ko shi yanzu bi dan suka wada kasan su sare shi suka ji don Allah akwai matsala ko ba matsala? Zan zo a yi muku bayanin abin da ya faru duk wanga bala'in da kun ga ana yi mai zamfara tare da gwamnatin jihar Sokoto aka hada baki. Kuna fahimta? Wato ina son ku gane abubuwan abubuwana da an ruhe. To yanzu don Allah in tambaye ku da shi an ka dora an ka ci zabe to zuru Allah in gwamnati ya taho na farko dai shekara hudu da yayi ya gaza nuna aiki ko kwara guda duk inda yazo kan abin da ka ci General Buhari ya gaza yayi kaza bai iyawa bai ka amma babu aikin da an ka nuna. To yanzu wanda an ka nuna din shi ma yanzu an zo an yi mi an zo an cabe da shi. Muna roƙon Allah duk taron da ba ta Allah ba Allah ka wace ta. Duk taron da ba ta Allah ba Allah ka wace ta. Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka bata zaman lahiya. Allah duk mai kullama mutane makirci Allah ka san shi duk inda yake Allah ka kare shi. Allah duk wanda yake kullama mutane sharri ko babbana ko karami ko basarake na ko dan siyasa Allah ka yi muna magani ne. Abinda zai ba ku mamaki na ƙarshe wanda zan yi muku ishara tsakanin ku da Allah kun ji suturji sun yi sanyi sanyi ko ba ku jiya ba? Me yasa? Saboda an buɗa musu turu zambirni wuta. Turjin daji in an ka dahe turu zambirni turjin daji wallahi sanyi shi kai. Saboda haka yanzu hankali ne ya tashi inda aka kai mai sako abinda aka gudu ka a tura sako Murtala Bello ya jiya. Saboda wallahi kun san abu guda abu guda ka hana wallahi Murtala Bello ya hudi a waye gari yana cikin kabari. Amma wallahi in dai ba cikin kabari yake ba da kun ka bari duk ya jiya matsala ta faru. Ban faɗa muku taron da an ka zo wurin kaddamar da kwamiti na tsaro jihar Sokoto ba mai alhorma sarkin musulmi ya yi wowace shi a ciyaman na kwamiti? Ban faɗa muku haka ba? Ban faɗa muku dalili ba? Mista, saboda akwai wasu sarakuna da in an ka bari wani kwamiti ya yi aiki to za a tona ma waɗannan sarakuna asiri. Don haka faɗuwar girma na ga masarautar mai alhorma a ce an samu koda ba sarake guda da hannu cikin ta'addanci. Don Allah wannan kuskure ne ko ba kuskure ba? To cikin shaida ta na cewa akwai sarakunan gargajiya cikin ta'addanci har da mai alhorma sarkin musulmi. Magana ta girma ko ba ta girma ba? Ku tsaya ba magana kabbara ta ba, ai abubuwa na bakin ciki. Wallahi kun san duk a game mutum giyan mami bai faɗin wagga magana in ba ya san ya take tabbas ba.
kuna fahimta don dai ko ana ƙarya ana wa babba ƙarya kuma babban musamman ma uban musulmi to mai alhurma sarkin musulmi da an ka taho za a yi mitin na committee na tsaro kun san abin da mai alhurma yace mai alhurma yace a'a bai dace a yi mitin na tsaro a irin wannan yanayin ba saboda ya taba ruhi daki da sarakuna sun kai mitin an ka fada ma yan ta'adda wa fada ma yan ta'adda ashe kenan cikin masu rawun nan akwai su saboda haka muna roƙon Allah ya daure zuciyar mai alhurma sarkin musulmi ya bari a matsa duk wanda adda hannu cikin wannan ta'addanci saboda haka Murtala Bello yana jiran kira ko ina duk inda za a kira ni wallahi shirye nake in amsa kira subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha